bidiyo. Da farko dai kada in ja surutu da yawa. Abu na farko da zan fara shine ka shiga account ɗinka. Fatan kowa ya iya shiga account ɗin shi wanda ya riga ya yi rajista kenan. Kuma don Allah ina mai jan hankali kada ku manta da password naku, kada ku manta da secret code naku, secret pin ɗin nan. Sun yi magana a kansu, a kan wannan secret code. In ka manta shi gan nake kamar ba za su baka dama ka canja shi ba. Sun yi wani bayani wanda a habaici ne kuma a juye, kuma da kansu suka ce ka ɗauki hoton shi. Mai kallo ma zai iya gani ga screenshot gurin da suka ce lallai ka ɗauki hoto in ka je, don saboda in ka sa wannan secret code ɗin nambobin guda 6 za a bayyana su. To in aka bayyana su suka ce ka ɗauki hoton abinka ka ajiye don kada ka manta. Nambobi ne guda 6, kada mu manta su ne na withdraw in za ka cire kuɗinka. Alhamdulillah. Akwai haƙuri. Farko farawa a wannan cike-cike da za a idan ka riga ka shiga account ɗinka in ya buɗe ga abin da zai fara nuna maka. Na farko wa ya gayyato ka, sannan kai da username ɗinka. Sannan za ka ga wannan abubuwa alamomi guda 3 ga su kamar yadda kuke gani. Wanda ba a taɓa a cikinsu shi ne wannan close account, kada mutum ya taɓa shi don Allah. To ya za mu fara wannan cike-ciken da ake yi? Wannan shi ne mataki na farko idan ka shigo. Kawai sai ka danna wannan My Money Maker page, sai mu danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna wannan My Money Maker page, za ka ɗan jira. Ya danganta da network, wani ya fi yin network, kana dannawa zai buɗe maka ya je da kai abin da za a yi. To kamar yadda kuke gani yanzu bayan na danna wannan My Money Maker, sai mu ɗan jira kaɗan. Wannan shi ne gurin da zai kawo ka idan ka danna My Money Maker. Ga shi nan ya maka welcoming, yana ce maka Money Maker. To wannan shi ne mataki na farko da zai aza ka. Za ku ga ya ce maka complete step 1. Wannan shi ne guri na farko kenan. Sai ka fara yin na farko, ka zo na 2, ka zo na 3. To ya za mu fara? Sai ka danna wannan wurin, wannan kawai za ka taɓa da hannunka. Ko ka taɓa nan wani lokacin ba zai aiki ba, kawai ka danna nan inda nake nunawa. Kamar yadda kuke gani sai mu taɓa shi. To in ka taɓa abin da nake so mu gane, wani in ya taɓa zai ga bai fara aiki ba, ka daure ka jira. Kawai da ka taɓa shi zai fara aiki. Kamar yadda kuke gani idan ka taɓa shi ga gurin da zai zo da kai nan. Mu fahimta. Zai nuna maka ka zo ne ka yi set up na bayanan da suke bukata yanzu a gurinka. Za ku ga dai tun farko gashi 00 income ɗin shi. Komai babu a ciki. Afwan, mai haƙuri. To wannan shi ne guri na farko. Za ku ga su nuna maka username ɗinka, kuma su nuna maka status not activated. Complete step 1. Yanzu sai ka zo ƙasa gaba ɗaya. Kun gani? Ka zo ƙasa gaba ɗaya. Ƙasa za ka je gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani. Kun ga mun zo ƙasa babu komai. To kai ma haka in ka zo ƙasa ba ga komai ba sai ka sake dawowa. Sai ka ƙara danna wannan step 1. Complete step 1 ɗin nan. Ko kuma ka taɓa wannan. Shi ne abin da za ka danna. Ga shi nan step 1, 2, 3 ne. Sai ka danna shi. Wannan za mu taɓa kamar yadda kuke gani wannan. Sai ka danna shi. In ka danna shi za ku ga shi na ya nuna mana step 1 ɗin da muke. My data profile ɗin nan. Control the ad you see. Sai mu je ƙasa kamar yadda kuke gani. Ga abubuwan da zai fara tambayar ka. Ya shi ne ya ce da Allah ka cika wannan bayanin, wannan form ɗin. Shi ne about yourself, game da kai kenan, kai karan kanka. To na farko za ku ga part 1 ɗin nan. You and family, kai da family, mutanen gida ko kuma iyalinka. In magidanci ne wanda yake shi kaɗai, in kuma kai yaro ne da iyali, mutanen gida sauransu. To kun ga sunanka da kuma mahaifinka, ƙasar da kake. Mu cika kada mu ja surutu. Yanzu sai mu saka sunanmu shi ne Usman, sunan mahaifi Abubakar. Sai mu zo ƙasa, sai mu danna wannan alama. Mu zaɓi ƙasarmu. Mu 'yan Najeriya ne. Kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi ƙasarka. Mu 'yan Najeriya ne. Gashi mun ɗora. Sai ka sa city naka.
city shine birninka. Ni yanzu kun ga already wayana na yi saving birnin da nake da kuma postcode nawa, wanda mun san duk wanda ya register 5 billion cells ya san menene postcode, ya san menene zip code, wannan nambobin da ake sacin na kowane gari. Kun ga na birnin Kebbi, to city namu shine birnin Kebbi, city kenan ba wai state ba. Kun gani sai in taɓa shi, kun ga duka bayanan da ake bukata sun hau. To kai rubuta shi zaka yi idan naka baka yi saving ɗinsu a browser ka ba. Kun ga birnin Kebbi ya hau, sannan address gashi ya hau, zip code gashi ya hau, shine zip code postcode kun ga ya hau. Sai me number waya, kun ga number waya nan country code zaka saka, sai ya saka number wayan da ba shi ba sai ka goge, ka zo ka saka country code naka wani ƙasa ne. Kun ga ai na ƙasan mu +234 ne, sai ka sa number waya kuma sai ka zo nan ka saka afwan nan shine +234 ga number na riga na ɗora, ko in duba idan ban saka daidai ba saboda ƙanina ne. Kun ga na saka number daidai, sai shekarun haihuwa su ma sai in ɗora shekarun haihuwa nawa ga watan nawa ne kamar yadda kuke gani. Game da shekaru kuma za ka taɓa da yatsanka sau ɗaya, in ka taɓa zai nuna ma sai ka yi selecting. To kun ga sai in zaɓi shekarun nawa ne, sai ka zo ka kama danna wannan alaman da nake taɓawa kamar yadda kuke gani da sauri har ka cimma shekarunka. In kana taɓawa sai ku duba alama gashi nan shi yake juyawa 2004 kenan yanzu, sai mu taɓa kamar yadda kuke gani, sai ku yi haƙuri. Mutum yana yi yana dubawa shekarun suna canzawa. Idan kun duba ga gurin da shekarun za su canza, yanzu muna 2000. Kun gani yanzu mun zo kan shekaru yadda suke 2003. 2003 nawa ga watan nawa? Sai mu duba. February muke yanzu March. Yawwa watan 11. Sai mu zaɓi nawa ne gare shi, sai mu danna 22. To nan kowa ya san yadda zai cika shekarun haihuwan shi. Bayan ka zaɓa sai ka zo ka danna set. Kun ga gashi yanzu shekarunmu sun hau normal yadda muke so. Sai ka danna set. Bayan ka danna set za ku ga gashi shekarun sun hau. Ko da ka ga an juya maka wannan shine kake so ka gani gaba ka gan shi baya, daga gurinsu ne amma daidai yake kamar yadda kuke gani. To nan kuma wannan age range ɗin nan da kuke gani, za ka danna irin shekarunka kamar 12 zuwa 17 ne ko kuma 24 zuwa nawa ne, sai ka taɓa shi da yatsa. Shi ma in ka taɓa zai nuna maka shekarunka bakin nawa zuwa nawa ne. Kun ga shi wannan sai mu ce 18 zuwa 24. In ka fi haka ka zaɓi daidai da naka shekarun. Sai mu danna kamar haka yadda kuke gani. Bayan mun danna sai mu zo nan shi kuma. Mace ce ko namiji? Shine gender. To kun ga wannan ai already yana kan male, namiji ne. To sai wannan abubuwan da kuke gani, akwai su da dama waɗanda akwai inda har za mu yi bayani game da na advert. To wannan su kuma accommodation, kamar wurin zaman mutum. Accommodation wajen zaman mutum ko? To sai mu danna wannan yana rayuwa ne da iyaye ko kuma a'a, ka gani sai ka taɓa shi wannan. Amma kun ga yanzu sun nuna counseling haka duka, wanda duk muka taɓa ba zai yi ba, sai ku ɗan jira kaɗan ku ga yadda zai ci gaba. Shi kuma gurin accommodation sai ka zo wurin zama, yana zaune da iyayen shi sai ka taɓa shi. Kun ga guda muka zaɓa. In ka ce ka zaɓi wani zai ɗaga daga na farko ya dawo na biyun. Kun ga yana zaune da iyayen shi, live with the parent. Sai ka koma guri na gaba, wannan kuma gida kenan, house. Kamar yadda kuke gani yanzu, sai mu zaɓi gida, a gida ne. Sai kuma wannan duka inda mutane suna kallo za su fahimci abun ɗaya bayan ɗaya yadda nake yi.
shi kuma wannan shiya ne haka ko kuma na aro ne ko kuma shi adda gidan, in shi ne kenan mai gidan, to kaga sai a ce irin gida sai mu zaɓi home owner, gidan shi ne sai mu zaɓa, yana gidan kan shi kenan. Sai mu zo nan kuma da muka zo kun ga an samu na household, sannan in kun duba a ƙasa za ku ga adult males da kuma nan gefen dama za ku ga adult females. Waɗanda yake riƙe da su maza balagaggi da mata masu girma za a ce dai haka ne dai balagaggi. To sai mu zaɓa a nan, sai ka taɓa sai mu ce let's say 4, ya danganta da kai yadda kake a cikin gida, mutane nawa irin kai babba kake kula da su, sai ka zaɓa maza kuma nawa ne mata nawa ne, sai mu zaɓi na mata su ma kamar haka. Mu ce 4, mata sun fi maza yawa a rayuwa, sai mu ce 6 su kuma maza 4 ne. Nan kuma tingers ɗin nan shi ma sai mu zaɓa kamar haka, let's say 5. Amma akwai abin da kuke so ku sani kuma yanzu shine kun ga shi ma nan maza ne, teenagers ɗin nan maza da mata, matasa kenan, matasa 5 maza, sai mu ce matasa su kuma mata 7. To komi kun san mata sun fi yawa, sai mu zo nan su kuma yara ƙanana children, maza da mata su ma sai ka zaɓa, sai mu ce 4 mata su ma 5, sai mu zo nan shi ma babies yara ƙanana su kuma nawa, mu ce maza 2 nan kuma mu ce mace 3. Yau fatan kuna bibiye da wannan ɓangaren da kuma wannan ɓangaren, maza mata ina tafiya ne step by step. Sai kuma wannan gurin har da abubuwan da suke cikin gidana, dabbobi haka, kaga nan suna tambaya ne akwai, in babu kar ka zaɓa, in akwai kuma sai ka yi selecting. To sai mu ce let's say mu ce akwai 1 mace, nan kuma mu ce akwai musa, kun gani musa, sai mu ce 2, already muna da musa. To zomo fa ko tsuntsaye, sai mu ce mu zaɓi wannan na ƙarshe saboda muna kiwon tantabari kamar haka. Sai kuma nan in akwai wanda ka san kana da kifi ko kuma reptiles da kuma rodents, duk wanda kake da shi, sai mu ce fish. Kaga mun zaɓi wannan yanzu, sai ka ƙara zuwa save and continue. Wannan cike-ciken shi ne abu mai yawa, sai mu ɗan dawo baya mu gani akwai inda muke da matsala ko abin da ba mu cike ba, saboda kada mu yi gaggawa. Kun ga kusan duka mun cike komai a nan. To sai mu je ƙasa, sai mu danna wannan alama kamar haka. Bayan mun danne za ku ga ya dawo da mu nan. Har yanzu muna kan step 1 ba mu wuce shi ba. Idan mun wuce step 1 zai nuna mana nan gurin step 2. To sai mu je ƙasa, akwai inda ya sake buɗe mana. Yanzu shi kuma me yake nufi? Part 2 ɗin nan da kuke gani, demographics ɗin nan, shi kuma a game da education. Ga shi nan sai ku duba, sai mu je ƙasa. Higher school ne, at high school ne ko at university, sai mu zaɓa. Kun ga wannan 1 by 1 duk wanda ka zaɓa duka zai yi complete gaba ɗansu, in kun gani zai yi. To amma sai ka zaɓi wanda kake a kai, sai mu cire mu bar 1. To me yake so ya yi ko kuma me yake kan yi, sai mu zaɓa kawai na ƙasa higher school, sai mu zo nan shi kuma. Nan sai ka ƙara duba wanne ne naka, degree, masters. Amma saboda mutanenmu mun fahimci yanayin harkar cike-cike na online kamar yadda kuke gani, nan in ka zo kuma za ka yi zaɓa wanda yake daidai da kai ko kuma irin wanda ya burge ka. Mun zaɓi 2, foundation degree higher school ko kuma doctorate degree. Duka dai kada mu ɓata lokaci, shi ma sai mu ƙara zaɓa. Kun gani nan kana iya zaɓa duka, kana iya zaɓa 2 ko 1. To kun gani mun zaɓa kamar yadda kuke gani, nan guda 2 muka zaɓa, nan guda 1. Sai mu ƙara zuwa gaba, sai mu ƙara duba me suka ce kuma yearly household income, abin da yake shigo ka a shekara. Sai ka danna wannan please select, ga alamu nan sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai buɗe maka abin da kake samu a shekara ya kai nawa.
tun daga nan za ka fara duba wannan a shekara dala 1,000 yake samu, wannan kuma a shekara dala 1,100 zuwa dala 5,000, sai mu zaɓi na biyu. Dala 1,100 zuwa dala 5,000. Sai mu zo nan. In ka ga dama za ka yi ɗaukar fiye da haka, abin da yake shigo ka a rayuwanka a shekara. To, tun da za mu shiga 5 billion sale, ai kun san a shekara yanzu ko miliyan nawa za mu iya samu in Allah ya so ya yarda. To sai nan kuma. Nan kuma sai ka duba event ɗin nan. Wannan Move Home ɗin nan, list 3 months. Sai ka zo. So ma nake ɗan yi sauri akan a wuce abu. Nan kuma kana iya zaɓar na farko ko kuma ka zaɓi na tsakiya. 6 months. Sai kuma wannan mota da ka siya last 3 months. In ka siya kenan. Sai mu ce ai wata 9 ne ma da suka wuce. To sai kuma nan babban motar da kake ita last, sai mu ce na tsakiya wata 6. Nan kuma wanda baka da ba sai ka zaɓa ba, kun gane? Mutane mu fahimci wannan. Sai kuma wannan su ma dai kamar yadda kuke gani ɗaya ake zaɓa cikin wa'annan, kun gani? In na zaɓi biyu ba zai yi ba. Kowane da yanayin yadda suke bada. Sai mu kama zaɓen na tsakiya kamar yadda kuke gani. Amma kai naka ra'ayin in ka karanta ka fahimci abu. Kun gani? Nan ma an ce vouch ɗin nan na MLM ɗin nan. Sai mu kama danna wanda ya kwanta mana a rai. This of last. Shi ma haka. Yaushe ka fara business? Kun gani? I started business last 3 months ko kuma last 6 months haka. Kun gani? Sai mu danna. To kuma in kana harkan crypto lokacin da ka siya last na ƙarshe shi ma sai mu danna ai 3 months tunda yanzu crypto ana yi ko da yaushe. Sai kuma wannan parent da kuma relation. To sai ka zo ka zaɓa a gurin nan. Shi za ka danna kamar haka. Allah sa mutane ana fahimtar wannan. Kai da kake rayuwanka single parent ko kuma parent ko kuma new parent ko kuma parent with adult children ko kuma parent with preschool children ko kuma parent with pre-teens ko kuma parent with tingers. To nan za ka zaɓi wanda kake a kai. Kamar yadda kuke gani. Kun san akwai wanda yake tare shi kaɗai bai da iyaye, akwai wanda yana da iyaye, akwai wanda kuma da 'yan uwan iyaye da haka baya tare da su. To sai mu zaɓi wannan. Kun gani? Da iyaye da kuma matasa children 18 zuwa 26, masu shekara 18 zuwa 26 sai mu zaɓa kamar haka. Kun gani? Sai mu zo shi kuma relation yanda ake shine sai a taɓa nan. Yanzu yanda ake kai civil partnership ne ko kuma an sake ka matarka ta sake ka divorce ne ko kuma a'a domestic partnership ko kuma engage ko kuma kaya aure. Ya kake a ciki? Sai mu ce ai wannan single ne. Gashi nan a ƙasa. Sai mu danna single. Kun ga ya bayyana single. Sai mu zo nan kuma wannan current work, aikin da kake sai ka taɓa shi. Wane aiki kake yi? Tun daga farko har ka administrative service. Sai ka duba da kyau. Sai mu yanzu za mu zaɓi namu, amma kun zo ku duba da kyau akwai irin business ɗinku sai ku zaɓa. To mu kuma wani irin business ne? Sai mu duba mu zaɓi namu business. Wani business ne muke yi kawai? Sorry. Sai mu zaɓi namu. Wanda nake so in zaɓa shine F1 ya wuce. Gashi nan sai mu zaɓa crypto and blockchain. Mun zaɓi crypto and blockchain kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu danna save and continue. Har yanzu muna cikin step 1 sai mu danna kamar yadda kuke gani. Bayan ka koma ka ɗan duba ka ciki komai. To mun dawo mun danna. Gashi ne yana saving. Bayan ya yi saving sai mu ƙara dubawa. Har yanzu fa muna cikin step 1 kamar yadda kuke gani sai mu koma. Gashi sashin da ya sake buɗe mana. Wannan gurin da kuke gani shine gurin da nake so mutane su fahimta game da advert, saboda akwai abin da ya haramta gare mu wanda advert zai kama bayyana mana, kamar abin da advertising ne zai bayyana ka samu kuɗi AdSense. To kamar yadda kuke gani yanzu mun zo part 3. Kun gani? Interest. Sai mu zo. To kamar yadda kuke gani wannan su kuma ana iya zaɓen sama da ɗaya. Kamar yadda kuke gani wannan abubuwan. To kun ga na zaɓi wannan duka za su yi. To kamar yadda kuke gani. To kun ga na zaɓi advertising, na zaɓi kuma affiliate marketing, agriculture da kuma activation. Na ƙyale guda. Sai in ƙara dubawa wannan banking. Abinda nake so mutane su fahimta, wannan sunan kamun ka yi selecting irin wani in ya zo baya so ya ɓata lokaci sai ya ta zaɓe kawai. To
ku rika duba wannan. Kun ga wannan banking ne, kun ga wannan business opportunities, kun ga wannan design. To akwai inda za ka ga giya ce, alcohol. Bari ku ga gurin. Na je ne in nuna muku. Ko kuma bari mu ci gaba da cikewa in za mu kai ga na giya. Wannan su ne cike-cike waɗanda in ka zo, in kun fahimta, in ka zo part 3 ɗin nan, ba guda ɗaya ake zaɓa ba. Kun ga kamar yadda kuke gani na zaɓi guda 4. To kamar yadda kuke gani abinda za a dinga bayyana min. Wannan kuma sai in zaɓa. Fatan muna tare. Na zaɓi investment banking, in zaɓi online banking, sai in ƙyale. Na zaɓi 2. Shi ma wannan sai in zaɓa saboda Jalife saboda 5 billion suna da nasu akan wannan. Sai in network marketing, home working da kuma networking. Kun gani? Wannan gaba ɗaya ma na zaɓa. Har da affiliate program to na zaɓa. Shi kuma in ƙara zaɓa shi ma construction, cryptocurrency, fashion design, graphic, economic. Fatan muna tare. In zaɓi healthcare, management marketing, nursing. Kun gani? To wannan in ka ga dama kana iya kawai ka zaɓi komai da komai. Ra'ayinka ne. Kamar yadda ni kun ga yanzu ina so in zaɓa mu wuce wurin. Kun ga abubuwan da na zaɓa. To kun ga nan kuma films, video haka. Action, animal, films, Bollywood, comedy, documentary, drama, fantasy, horror film. Dukkan nasu. Duk da wannan ba nawa bane, na ƙanina ne, account ɗin shi ne. Musical, science. Kawai su na zaɓa, ban zaɓi na ƙarshen ba. Kun gani? To haka in ka zo, in dai ka kalli abun na farko, ka kalli sunan menene wannan abun, in kana so sai ka zaɓa gaba ɗaya saboda kada ka ɓata lokaci. Casino caca ce, card game, browse game, action. Kun ga nan ban zaɓa da yawa ba. Online games, online poker, box, roll, sport, stage, video games, world games. To da kuma wannan live event. Sai ka sake zaɓa ballad, music, players, tier. Sai kuma waƙoƙi su ma sai ka zaɓa. Blue music, classic, country music, dance, electronic music, jazz music, music video, pop music, sai rock music, soul music. Kun ga ban zaɓa duka ba. Kusan nan duka ban zaɓa ba. To kamar haka dai. Sai ku yi haƙuri bidiyon yana ɗan da tsayi haka. Kuma har yanzu muna cikin step 1 ne. To sai kuma wannan reading. To sai ku ga books, comics, sai kuma fiction books da kuma magazines, manage, sai kuma my story newspaper, non-fiction books, sai e-books haka. Ta sai mu zo kuma television kamar yadda kuke gani. Sai mu zaɓa TV chat show, TV comedies, TV reality show. Kun ga mun ƙyale wannan games ɗin. To sai kuma family and relation. Sai ka zo ka duba. In ka ga daman kana so gaba ɗaya nan, tunda mun riga mun fahimci me yi wannan, sai ka zaɓa gaba ɗaya. Kun ga komai da komai a ciki, wedding da sauransu, marriage. Sai ka zo nan shi ma. Kun ga na gani. Fitness and wellness. Sai ka zaɓi shi kuma. Body building, mediation, physical experience, physical fitness, running, yoga. Bana son yoga. To sai kuma abinci da kayan sha shi ma. Kun ga nan su ne waɗanda nake so in bayyana. Kun ga abinci da kayan sha. Mun zo ɓangaren abinci da kayan sha. To kun ga wannan gabaki ɗayansu. Wannan duka giya ce. Nigerian people, musulmai, wannan giya ce. Kamar yadda kuke gani. Alcoholic drink, giya ce wannan. To kun ga wannan dai ni dai gashi ban zaɓi ko ɗaya ba. Sai mu zo nan. Kun ga wannan cooking. Kana iya zaɓa.
To sai kuma wannan cuisine ɗin nan in ka ga dama French cuisines, Indian, Green, German, duk wanda ya kwanta ma a rai shi za ka zaɓa. To sai kuma drinks, kun gani coffee, energy drink, gin, soft, tea. Kun ga wannan duka na zaɓa. Add ne kuma. Sai kuma food. Ga su nan chocolate, dessert, fast food ɗin nan, healthy, organic food, pizza da sauransu. In ka ga dama duk wanda kake so sai ka zaɓa a ciki. Restaurant kuma ga su nan fatan muna gani. Dinner, family, fast food. Wannan ne kawai ban zaɓa ba, fine dining ɗin nan. Sai kuma wannan hobbies and activities. To shi ma za ka ga art and music ne haka. Sai ka zo ka zaɓi wanda kake da ra'ayi a kan shi. Dance, drawing. Kun gani? Sai mu ƙara zuwa shi ma home and garden. Sai mu zaɓi wanda ya kwanta ma a rai. Haka tsuntsaye da sauransu da kare da duk wanda dai ya kwanta. Muna sauri ne sannan charity, law, religion da sauransu. Sai travel sai ka zaɓi shi ma. In gaba ɗaya kake so in kuma rabi za ka raba in kuma objective za ka yi. Kamar yadda kuke gani ina zaɓa ne lokaci. Haka kuma beauty, salon. Sai mutum ya haƙuri bidiyon namu yana ɗan tsayi haka. Saboda yawan abubuwan kamar yadda kuke gani yanzu. Saboda na yi nisa ina so in sauri in kammala. Gashi luxuries da kuma stores. Kun gani wannan duk muna ganin su. To yes. Gashi nan dai. Ina ga wannan shine step shi American soft sport American balls. Kun ga wannan in ka ga dama ka zaɓa gaba ɗaya ko ka zaɓi rabi. Kamar yadda kuke gani. To technology kuma computer memory, computer compressor, desktop computer, free head ga su nan dai. Duk wanda ya kwanta ma. Kai kun gani? To in sha Allah mun zo shi ma ƙarshe. To bayan ka zazzaɓa sai ka zo ka danna kuma save and continue. In ka tabbata ka san ka yi komai da komai sai ka danna. Kamar yadda kuke gani mun danna. In ka danna sai ka jira su ƙara buɗe maka wani step. Yanzu gashi muna jira mu gani wane step muka yi. Sai kuyi haƙuri saboda bidiyon ya ɗan yi tsayi. Har yanzu in kun kula ga mu dai a step 1. To dole sai a haƙuri. Za a bi abin daki ne. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun daga part 3 gashi mun zo part 4. Yanzu gashi game da halayya ne behaviors. To yanzu gashi nan na farko sun ce maka consumer classification. Sai ka zo ka danna wannan alaman me zai nuna maka. Sai ka zaɓa cikin ukun nan. Ka zaɓi wanda ka fahimta a daidai. Sai mu zaɓi na biyu ɗin nan shine prefer mind value. Kamar me ake cewa? What do you call it? Irin mafi kyan hali haka. Sai mu zaɓa kamar haka. Sai mu zo nan kuma. Wannan gurin. Kun ga sun samu na digital activities, device use kuma desktop. Sai mu zaɓa. Sai ka zo ka danna wannan option zai baka. Kamar yadda kuke gani. Sai mu ce irin waɗanda suke ko sabbi ko na da haka. Sai mu zaɓi waɗanda suke 7 months ago. Kai ya danganta da yadda kake so in sabbi ne. Haka kuma laptop su ma sai mu zaɓi waɗanda suke 4 to 6 months ago. Haka kuma wayoyi waɗanda suke kamar sun fi yanzu. Kun ga sai mu ce wata 1 zuwa wata 3 da suka wuce su ma old haka. Sai kuma wannan tablet su kuma sai mu ce su ma dai haka. Su ma 1 month. To sai ka zo nan kuma ga browsers waɗanda za ka kama aiki da su akan advert haka. To sai mu ce muna aiki da Chrome da kuma Q browser, Firefox. Kun ga su sun sa su kuma ba mu kai wurinsu ba. To amma sai mu zo mu danna wannan kuma mu danna Q ɗin nan mu danna Firefox. Kun ga wannan shine kawai ba mu zaɓa ba saboda ma ban san ta ba.
sai wannan kuma. Sai kuma Internet Explorer. Sai mu zo mu danna Internet, Microsoft, Opera, Safari. Duk wannan na using da su. Da me wanda nake na sun baya aiki da su. Sai kuma wannan Internet Use All Device. Sai ka zo ka danna ka yi selecting. Yadda kake kamar aiki irin wani na zama 12 hours plus haka da sauransu. Kuma wannan sai mu samu 6 hours a day zuwa 12 hours. To sai kuma wannan P-Sure ɗin nan. Sai ka zo ka danna shi ma haka, ka ƙara danna hours ɗin. Sai ka zo ka danna ka yi accepting wannan wurin da kuke gani, ka tabbata ka danna shi. Sai mu danna mu yi accepting na terms and conditions nasu, duk wasu ƙa'idoji nasu da suka sharɗanta mun yarda da su kuma za mu bi su. Kun ga shine step last kenan. Sai mu zo mu danna save and finish. Kamar yadda kuke gani ya nuna mana mun kai ƙarshen step 1. Sai mu danna kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan mun danna shi, sai mu jira su mu ga yanzu wane step za su kai mu. In ka danna sai ka jira su domin a sake buɗe maka wani step. Kamar yadda kuke gani a yanzu, alhamdulillah gashi. Data profile change alive. Kun ga yanzu gashi mun ƙare step 1. Sai mu danna OK. Bayan ka danna OK sai ka ƙara duba yanzu daga step 1 kana wani ka complete, yanzu an ce ka shiga step 2. To wannan shine gurin da ya kamata mutane su ƙara mai da hankalinsu. Mun fito wancan step ɗaya har nawa mun zo step 2. Kuma cikin step 2 ɗin za mu ƙara fahimtar menene a ciki. Duk na san baya da yawa. Sai mu ƙara danna nan shi ma. Wannan gurin za mu taɓa kamar yadda kuke gani. Kana dannawa zai buɗe maka wannan. Abin da zai nuno maka shine Windows. Zai nuno maka in ka karanta a nan gurin zai ga select, in ka yi selecting na extension wadda kake so ka yi aiki da ita. Kamar yadda suka bayyana, select an extension compatible with your browser. To, wace browser ce za ka yi aiki da ita? Kun ga akwai Google Chrome extension, akwai kuma Firefox. Ga sunanta nan a ƙasa. Kun ga wannan Chrome ce. Kamar yadda kuke gani. Gashi Chrome, Firefox, Kiwi browser da kuma Safari. To, da kuma wannan. Duk su ne dai. To kowane ana nuna browser ne in ma ba ka da masu iPhone. Saboda masu iPhone suna jiran update. Masu iPhone ga Safari. Ita ce aka aje muku masu iPhone. In kun kula za ku ga gashi an nuna muku iPhone ɗinku gashi nan. iOS, iPhone kenan. Ku yi aiki da Safari. Saboda na san iPhone tana da Safari. Kuma in za ku sauke wannan extension ɗin masu iPhone, ga naku extension, download browser extension for Safari. Ga kuma browser nan ku sauki. In kuma kuna da shi kenan. Shi ne na iPhone kenan. Sai kannanku masu Android, wace waya ce za ka yi aiki da ita? Wace browser ce? Kiwi browser da suka bada gata. Idan baka da browser sai ka yi downloading browser extension for Kiwi browser. Sai ka zo ka danna. Har ciki sun aje bidiyo yadda za ka fahimci abin yanda yake. Masu aiki da Chrome gashi yadda kuke gani. Download browser extension. Yanzu sai mu danna wannan na farko mu ga ya yake. Bayan mun taɓa shi za ku ga rubutu ya bayyana, ka karanta ka fahimta. Only access this page with your Windows device. To kun ga wannan yana kan mutum zai yi aiki da shi ne akan Windows. Let's say computer. Saboda masu waya Android phone kenan. Kun ga wannan gabaki ɗayanta Chrome browser kenan, Google Chrome. Bayanin da suka yi akan wanda zai yi aiki da computer kenan, system, laptop ko desktop. Allah ya sa mun fahimci wannan. Google Chrome kenan, Chrome browser. Chrome browser duk wanda zai yi aiki da Android phone zai yi aiki ne da Kiwi browser. Wanda zai yi aiki da system, computer, shine zai yi aiki da Chrome. Da Chrome zai yi, sannan ga abin da zai danne da yatsan shi ya kwafa. Sorry, ba da wayanmu ba. Shine za ka yi typing a system ɗinka. Yanzu bari mu je ƙasa. Kowanne suna ɗan tutorial akan shi su nuna yadda ake amfani da shi. Wannan iya abin da na fahimta yauwa. Kamar yadda kuke gani.
kun ga nan shine gurin da za ka yi click here to download your extension. Amma wannan fa akan masu kwamfuta ne, kun ga gashi nan duk wanda ya kalli wannan zai ga kwamfuta ne ba wai waya ba ne. Kun gani? Idan na ɗan kunna muku bidiyon kenan sai mu ɗan kalla mu gani. Idan kun fahimta, duk wanda yake kula da nan zai san cewa ba aikin waya ba ne. Kun gani? Gashi nan an sauke file ɗin nan. Kun gani? Na system ne wannan, ba na waya ba. To, namu na waya shine za ka yi aiki da Kiwi browser. To, kun ga yanzu wannan masu kwamfuta kenan. Masu kwamfuta wannan shine yanda za ku yi. Da yake na san duka mafi akasarinmu za mu yi amfani da waya ne. Da ni ma ina kusa da nawa system da duka zan yi wannan practical na mutane. To, amma na wayan namu da ya fi sauƙi shine sai ka zo ka danna wannan download Kiwi browser ɗin nan. Sai mu danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna su ma za su yi maka bayani. Gashi ma alhamdulillah. Gashi nan only access this page with your Android. Gashi nan. Kun gani? To shi yasa nake so mutane su fahimta, kada ka ɗauki wancan ka je ka aiki da shi a matsayin na Android. Kawai mai waya Android phone zai yi aiki da Kiwi browser. Ka yi downloading Kiwi application ka sauke a wayanka sai ka zo ka shiga. Amma yadda kuke gani sai mu je cikin browser mu. To yanzu mu ɗauka mun sauke wannan Kiwi browser ɗin. Kamar yadda kuka sani wannan shine abin da za ka kwafa. Gashi nan sai ka danne da yatsanka. Ina so mu bi abin step by step kamar yadda na zo nan yanzu. Mu za mu yi aiki da Kiwi browser. Amma su ma sun saki bidiyo. Idan na zo ƙasa za ku ga gashi. Kun ga gashi da waya, wannan da waya ne. Gashi nan da waya ne. To, sun yi bidiyonsu amma nasu yana da sauri. Amma kun ga yanzu tunda mun zo ciki sai ka zo nan ƙasa kawai. Idan ka zo kana yi sai ka zo ƙasa kawai. Ka danna wannan download extension. Wannan file ɗin da muke tuttura wa mutane kawai ba sai ka je ka ce a tura ma ba. Kawai ka zo ka danna gashi nan click here to download your extension. To kamar yadda kuke gani sai in danna shi da yatsa. Idan na danna za ku ga gashi nan zan yi downloading. Already na yi amma ce min download again. Kamar yadda kuke gani. To, tunda na riga na yi downloading ɗin shi. Kun gani? Ba sai na sake downloading ba. To, yanzu in ka yi downloading ɗin shi, ku danna ku yi downloading zai sauke a cikin wayanku. Kamar yadda kuke gani, bayan mun yi downloading ɗin shi ya sauke a cikin wayanmu. Masu Android in kun zo babu ruwanku da sauran wannan, kawai ku zo kan Kiwi browser. In kun zo, kawai da kun zo ku zo ƙasa ku danna wannan download. Kuna danna download zai sauke a wayanku. Bari in danna ku ga yadda yake saukewa yanzu. Saboda na riga na yi amma zan danna. Kamar yadda kuke gani, yadda zai sauke a wayan kowa ana so ya fahimta sai in danna download again. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana nuna min yana downloading, sannan zai zo kan waya na sama. Zai zo kan waya na gashi kamar yadda kuke gani. Duk wanda ya kula da kyau gashi nan ƙasa ya nuna min cewa 5 billion Kiwi extension zip downloaded complete. Gashi nan a ƙasa duk wanda ya karanta ya gani. To yanzu bayan na sauke shi a waya na ya riga ya sauke. To yanzu ya zan yi? Kun gane yanzu sai in zo in fito. Kamar yadda kuke gani sai in je cikin Kiwi browser nawa. Ina Kiwi browser nawa sai in shiga cikin Kiwi browser. Fatan kun gane gata Kiwi browser application kenan da muka ce kowa ya sauke. Sai in danna Kiwi browser nawa kamar yadda kuke gani. Bayan na shiga ga gurin satin nan amma ku haƙuri waya na ya zama dark mode. Na sa shi dark mode ne. Na kun shiga za ku ga yana da haske sosai. Na kuma na sa dark. Haka nake aiki da ita. Kada ku kamar ba ita bace. To gurin satin ɗin nan sai ka zo ka rubuta Chrome. Ni already na riga na yi. In yanzu na shiga ma sai na cire na nuna muku. Kamar haka. Chrome. Duk yadda na sa haka za ku ga in ka sa Chrome za ka sa wannan ɗigo guda biyu. Wannan da na sa gashi nan wani ɗigo guda biyu haka. Bayan ka sa shi sai ka sa wannan slash sai ka sa extension. Chrome extension. Kamar yadda kuke gani. Idan dai ka sa shi ba haka ba lallai ne ya wuce da ka ba. Yana iya zuwa da kai gurin browsing. Ko ni yanzu idan na yi kure zai iya wucewa da ni gurin browsing haka.
ba zai buɗe min inda ake so ba. Amma kamar yadda kuke gani yanzu in na yi daidai kawai sai in danna search. Yawwa kamar yadda kuke gani in dai ka yi kamar haka za ku ga tun cikin gurin zai nuna muku Kiwi extension ɗin nan. Sai ka zo idan nan a kashe yake wannan developer option ɗin nan sai ka kunna shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka kunna shi kamar haka, wannan dan na riga da nasa ne, kun fahimta? Ku za ku tarar da shi babu, ni already na riga nasa. To yanzu bayan ka kunna wannan developer option mode ɗin nan, in ka kunna shi sai ka zo ka danna wannan gurin. Kai za ka tarar babu, kun gane? To yanzu ni kuma zan je in sa ne sai ka danna wannan gurin. In ka danna shi kamar haka, zai nuno maka file. Sai ku danna gashi nan file, kun gani? Sai ka taɓa shi kamar haka. Kun san na ce muku kayi downloading, kamar yadda kuke ga downloading ɗina gashi ya sauka. Kun gan shi? To yanzu sai in je in nemo wannan file ɗin wanda na yi downloading ya sauka a cikin wayana. Kamar yadda kuke gani in kana dubawa in dai kayi downloading ɗin shi nan gurin da ka zo za ka gan shi. Kamar yadda kuke gani in kana dubawa za ka tarar da shi ya sauke a kan wayanka gashi nan. Kun kula da kyau? To sai ku kula ku ga yanda yake. Za ku gan shi an sami shi 5 billion cells Chrome extension gashi nan gurin. Kuma za ku ga an sa mai zip. Kun gani? Kawai sai ka taɓa shi da yatsanka. Kana taɓawa da yatsanka za ku ga gashi nan ya hau. Kun ga guda biyu kenan yanzu na ɗora. Kun gani? Ɗazu guda ɗaya ne amma yanzu guda biyu. Kawai haka za ka yi. Kana sa shi idan ya riga ya hau wannan extension ka riga ka gama da matsalan. Bayan ya hau sai ka rufe wannan developer mode ɗin. Saboda haka suka bayyana a cikin bidiyon su da suka yi nasu tutorial. Yanzu kun ga na riga da na ɗora. To haka kai ma idan ka zo za ka ɗora. Kana ɗorawa sai ka rufe wannan developer option ɗin kamar yadda kuke gani. Kun gani? Ka rufe sai ya kasance 5 billion ɗaya ne ka yi domin earning ɗinka. To yanzu sai mu koma cikin account ɗin namu gani. Kamar yadda kuke gani ga bidiyon su. Yanzu sai mu ɗan kalla domin ku fahimci abin da na yi. Kun ga yadda suka rubuta. Kun gani? Kun gani? Kun ga a kashe yake developer option. Sun kunna shi, sun shiga file ɗinsu. Za su ɗauko. Kun gan shi sun danna. Bayan sun danna shi me suka yi? Kun gani? Sun kashe. Gashi sun kashe wannan developer mode ɗin. Kun ga sun kashe shi. Bayan 5 billion cells wannan extension na Q browser ya riga ya hau. Sun kashe. Kun ga bidiyon gashi a ƙarshen shi kenan. Fatan mun fahimta. Amma shi wannan kunne yake na 5 billion cells. Kun ga in na yo back. Kun gani? Daga cikin bidiyon kun ga yanda suka yi. Gashi nan. Kun ga sun kashe. Shikenan. To wannan shine yadda ake ɗora wannan extension bayan ka yi downloading ɗin shi. Kun ga shine wannan file ɗin da na yi downloading na je na saka. Kun ga na sa shi har 2 times kenan kada in cire wancan ya kasance ya bani matsala. To wannan shine yadda ake sa wannan. Kenan yanzu mun riga mun cika wannan step. Mun riga mun yi wannan step ɗin. Sai kuma me yanzu tunda mun riga mun yi wancan. Idan ka riga ka yi sai ka dawo baya yanzu. Kamar yadda kuke gani mun dawo a wannan step da muke a kai. To amma yanzu wannan login ɗin da muka yi yana kan Google Chrome ɗinmu ba a kan extension browser kamar yadda kuke gani. Yanzu muna step ɗin nan ne na biyu. Wannan muke so mu shiga. Step 3 kamar yadda kuke gani. Yauwa, da Allah mu yi haƙuri. Lokacin da ana meeting 5 billion cells akwai abin da nake nunawa saboda akwai waɗanda suka sa files ɗin da ba nasu ba wannan extension ɗin. Kamar yadda kuke gani idan ka zo nan za ku ga gurin remove. Za ka iya cirewa idan ka sa wanda ba naka ba gudun a samu matsala domin ka ɗora naka. Kun gani? Yanzu zan iya removing ɗin wannan. Kamar yadda kuke gani gashi na danna remove. Kun ga ina danna remove me ya nuno min a nan? Kun gani? Uninstall browser extension. Kun ga na riga da na sauke shi. To, kamar yadda kuke gani wannan shine hanya mafi sauƙi. In ka sa wanda ba naka ba ka cire shi.
ka yi downloading naka, sannan ka koma cikin file ɗinka inda aka tura ma wannan ka goge shi don kada ka sake ɗora shi ya kasance kana earning ba ka samun komai. Kamar yadda na nuna muku, in ka je irin ka yi downloading ɗin shi sai ka duba cikin memorin wayanka, ka je ka goge wannan file, ka zo ka yi downloading naka kamar yadda na nuna yadda ake downloading wannan extension ɗin. To kamar yadda kuke gani na cire, saura wannan shi ma kamar yadda kuke gani shi ma gashi na cire. Saboda ina son yi completing na wannan registration da nake, kowa ya ga yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani. Ku yi haƙuri. Abin da nake so in ƙara da shi shine duk lokacin da ka zo ka yi downloading wannan file na extension na browser, to ka je ka yi login cikin wannan Kiwi browser ɗinka. Kamar yadda kuke gani wannan ita ce Kiwi browser. Ga ta nan ita ce Kiwi browser. To yanzu ciki zan yi login saboda in ci gaba da wannan abin da nake nuna wa mutane domin kawai abin ya kasance da sauƙi. Kamar yadda kuke gani, idan za ka yi login ciki kana iya searching 5 billion cells. Kana masa 5 billion za a gani shi, kawai ka danna shi. Idan ka danna sai ka yi login a ciki saboda ka yi complete registration ɗinka da ake na ciki wannan. In ba ka yi login a ciki ba zai wahal da mutum gaskiya. Abin da nake so mu fahimta kenan. Yanzu gashi zan yi login a ciki saboda network ne yanzu. Kamar yadda kuke gani. Ina so ya buɗe sai in yi login wannan abu da nake nunawa saboda wannan extension da zan yi sai ku ga ya je complete, ya yi success insha Allah. To kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ya zo da kai ya buɗe ma nan ka danna login. Fatan kowa ya riƙe password ɗin shi. Idan ma ka manta kai forgot password. Amma ni zan yi aiki saboda mun san komai na wannan mai account ɗin. Sai in zo na ƙasa ya fi sauƙi gaskiya. Login with verification ɗin nan sai in danna. Kawai sai in sa email ɗin shi ko username ɗin shi. Gashi. Kun ga na sa username ɗin shi ko email ka sa ko username zai yi, sai in danna login kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa ka danna zai ce ka sa wannan secret code ɗinka. Su ne na withdraw ɗinka. In ka san su sai ka saka. Su ne suka ce in ka sa nan gurin kai screenshot ɗin abin ka kar ka manta. Za mu ci gaba da abin da muke yi. Kun ga bayan na yi login ina ya kawo ni. Gashi ya nuna min cewa already na fara gashi ina kan step 3. Kun ga an yi min good akan step 1 ɗin nan da na ƙare. Kuma dama ina wannan gurin kenan duk da ba a kammala wannan ba. So step 3 ɗin da muke nan ne za mu ci gaba da gurin da muke zuwa gurin wannan sauke browser extension ɗin da muke ɗora. Kamar yadda kuke gani. Za mu koma gurin da muke ɗora wannan extension na browser insha Allah. Idan ka yi login cikin Kiwi browser ya zo da kai nan, kawai za ka danna wannan alama layi guda 3 in ka taɓa shi kamar haka. Sai ku yi haƙuri da bidiyon sai ka danna new tab ɗin nan. Idan ka taɓa shi zai komo fresh kamar yadda kuke gani. Kana can cikin yanzu haka ka riga ka yi login na 5 billion cells ɗin ka kun ga gashi nan. To yanzu wannan extension muke so mu sake ɗorawa kamar yadda kuke gani. Bayan ka sake dannawa kun ga ba mu yi tafin daidai ba, sai mu sake rubuta wannan extension ɗin kamar yadda muka rubuta ɗazu. Da Allah kada mu manta idan kun zo ɗora wannan extension ɗin, don kada ku ɗauko wancan tsoho da wani ya baku. Idan kun zo kun kunna wannan developer option ɗin za ku gan shi a kashe. In kun kunna sai ku danna wannan gurin. In kun danna zai kai ku cikin file ɗinku. In kun je file ɗinku, idan kun zo nan zai baku wahala sai ku danna wannan alama a memorin wayanku. In kun danna wannan layi guda 3 sai ku zaɓi download. Zai nuna muku abin da kuka yi downloading last kamar yadda kuke gani gashi sai mu zaɓi gashi nan shine wannan na 5 billion sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani bayan mun riga da mun ɗora sai mu zo mu kashe wannan developer mode ɗin kamar yadda kuke gani. Shikenan ka refresh ɗin shi ya riga ya hau. To yanzu sai mu dawo mu yi login ɗin mu lafiya ƙalau na 5 billion ɗin mu ci gaba da abin da ya kamata mu yi je step 3 ɗin da muke domin mu yi completing ɗin abin da ba mu yi da ba yanzu. Gashi yanzu muna dawowa cikin account ɗinmu kun ga abin da ya nuna. Idan ka dawo ya nuna maka wannan kun ga akan mun riga mun je mun ɗora wannan extension ɗin sai ka danna wannan step ɗin na farko ka danna shi da yatsanka. Bari ku ga abin da zai ce mana yanzu. Bayan ka danna shi da yatsanka ka ɗan jira saboda kuna idan naku ga bai fara sacin ba. To amma sai mutum ya ɗan jira idan ka taɓa shi. Ɗan jira kamar yadda kuke gani. To kun gani bayan mun danna shi abin da ya nuna mana mu yi validate. Kun gane? Sai ka zo ka danna wannan validate ɗin.
saboda ka riga ka yi downloading extension ɗin ka je ka ɗora. Gashi yanzu mun zo gurin validating. Kamar yadda kuke gani sai ka zo. To yanzu suna so su gane kai ba robot ba ne. Wannan ko wannan ka zaɓi ɗaya sai ka danna na farkon nan kamar yadda kuke gani. Kawai ba ko ina zai kai ka ba. Kawai suna so su tabbatar kai ba robot ba ne. Za su ɗan sa wani talla kamar yadda kuke gani kamar haka. Kun gani? Kai ba robot ba ne. Sun ɗan sa wannan wani website ne haka daban. Sai ka zo ka ɗan danna wannan na ƙasan nan kamar yadda kuke gani. Kun ga ya ɓace. Yanzu sai ka dawo baya kawai. Da ka yi back za su yi ma good. Gashi nan ya riga da ya yi. Kaga ka yi validating yanzu. Ko ka danna wannan zai sake blank ne. Ka sake yi wa back. Kun gani yanzu gashi. Duka sun riga sun yi sai ka danna OK. A gani yanzu mun yi validating. Wannan shine mataki na gaba. Alhamdulillah. Yanzu sai ka sake dawowa back. Kun ga mun riga da dai mun yi yanzu already. Alhamdulillah mun yi. Dan mintutukan da suka samu na cikin wannan mintutuka mun riga da mun yi abin da suka ce mu yi. Saboda su tabbatar me yin wannan abun ba robot ba ne. Kana duba idan ka yi wannan validate za ga sun baka $1. Gashi. Ɗazu 00 ne amma yanzu kun ga $1.10. To wannan shine abu na gaba. Sannan za ka iya danna wannan alama. Yanzu muna so mu dawo baya na cikin home ɗinmu domin mu ci gaba da abin da muke yi. Za ka iya danna wannan alama da kuke gani. You are earning. Kana iya danna shi. Shi ma zai mai da kai home ɗinka kamar yadda kuke gani. Yanzu sun ba mu $1. Shine abin da muka samu a yanzu kenan. To yanzu sai mu sake koma domin mu ci gaba da abin da muke yi. Ya za mu ci gaba? Za ka iya danna wannan layin guda 3 domin ka sake da gurin da kake. Shine na gurin ga data home ɗinka. Sai ka danna shi. Bayan ka danna ya dawo da kai nan. Mun je mun cika wancan step ɗin. Kun san yanzu ba mu zo gurin KYC ba sannan kuma ba mu zo gurin da za mu zaɓi hanyar da za a biya mu ba. Wannan duka yanzu muna so mu zo wannan gurin. Mun dai fara cike na bayananmu gabaki ɗaya. Idan muka danna wannan shine zai sake dawowa da mu wannan asalin wurin da muka bari a baya. Su ne cike mafi a'ala masu wuya waɗanda ya dace a ce kowa ya yi. Saboda duk wasu abu da za su biyo baya yanzu game da withdraw da kuma KYC gaskiya sai in ga su ne mafi sauƙi bisa ga waɗancan abubuwa. Dole bidiyon zai yi tsayi. Ni ma ba haka na so ba. Kamar yadda kuke gani yanzu ina jira ne ya sake buɗewa ya dawo da ni kan dashboard na farko kenan domin mu ci gaba. Yawwa masha Allah. To idan ya dawo da kai nan za ka ga dai duka an yi maka good na farko da na biyu da na 3. Za ka wuce su saboda in dai kaga an samu $1 to ka riga ka yi validating sai ka zo ƙasa yanzu. Wannan su ne abubuwa da za mu yi na ƙarshe. Kun ga yanzu KYC da kuma withdraw na setup da za a biya ka. Yanzu sai mu zo mu fara yin KYC. Muna iya fara yin KYC. Ko kuma mu fara yin wannan saboda shi ne mai sauƙi yanzu. Kada mu ci lokaci. Kamar yadda kuke gani sai ka danna. Bayan ka danna za a nuna maka cewa ai baka saita hanyar biyan ka ba. Yadda za a biya ka sai mu zo mu danna setup now. Bayan ka taɓa shi wato hanyar biyan ka wurin in ka samu kuɗi za ka yi withdraw. In dai ka taɓa wannan setup now sai ka je ƙasa. Kun gani? Da me kake so a biya ka? Kun ga bank, PayPal shine na farko sannan Western Union sannan crypto. To crypto ya fi saboda kun ga wannan bank ɗin za ku ga ba naira ba ce. Kuma ga suna ya bayyana komai naka zai bayyana har number wayanka. To za ka cike address ɗinka sannan za ga abin da za su biya da shi ba wai kuɗi ne ba. Kun ga gashi nan in ka yi selection currency babu naira a ciki. Kun ga kawai abin da za su biya. Daga USDT ne sai Euro da sauran wasu kuɗaɗe na wata ƙasa babu Nigerian naira. To sai mu ce mu kawai bari mu zaɓi crypto.
kun gani za a biya mu da crypto. Bayan ka danna crypto zai nuna maka wannan fejin. To idan kai ɗan crypto ne ko ba ɗan crypto ba ne, ka yi ƙoƙari ka sauke Trust Wallet. Yanzu kamar yadda kuke gani sai mu danna wannan. Bayan mun taɓa shi kamar haka sai mu zaɓi muna so a biya mu da USDT. Sai mu danna shi kamar haka. Kun ga in ka sa USDT za su ce maka to deposit address. Wannan receiving address ɗin shine wanda za su tura maka da dalanka a ciki. To ya za mu same shi? Sai mu fito mu je cikin Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani ga Trust Wallet. Sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna sai ka zo ka ɗauka receiving address naka na USDT. Kun ga babu USDT sai ka yi searching ɗinta a nan gurin kamar yadda kuke gani. Sai ka danna USDT. To in ka danna USDT sai ka duba ga USDT na farko ERC20 ga kuma TRC20. Sai ka kunna wannan ka kunna wannan. Kun ga wa'inda na kunna. To wannan abin za ku aiki da shi TRC, ERC. To wanne ne suke bukata? Mun riga mun kunna sai in yi back. In na yi back za ku ga sun zo nan. Sai in koma can ciki. In na koma nan cikin 5 billion shares ɗina sai in taɓa. Kun ga na riga na zaɓi USDT nake so a biya ni da shi. To sai in je in ɗauko receiving address nawa. To amma network zan duba ga network. Wane kalan network ne? Kun ga sai in ce gashi TRC20. Kun gani TRC20 sai in kunna shi. Tunda na sa TRC20 sai yanzu in ɗauko receiving address nawa, deposit address na TRC20 sai in yi minimize in koma Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani sai in zo in zaɓi TRC20. Kun ga TRC20. TRC20 sai in zo in danna wannan receive. Ina danna receive sai in zo in danna copy. Kun ga na yi copy kun ga gashi ya bayyana. Kawai sai in ɗauka sai in koma sai in zo nan gurin da suka ce deposit address in danne da yatsa in yi first. Kun ga na samu su receiving address kawai sai in yi upload. Kamar yadda kuke gani sai in danna. Shikenan ba wani wuya. To gaskiya crypto ya fi sauƙi bisa ga bank. Bank ba naira ba ne, ba za a sama naira ba, dala ne. Kamar yadda kuke gani. To kun ga yanzu na riga na sa upload. Sorry. In na ce upload kamar zan ɗora hoto ne. Wannan zan sa Femi by crypto. Sai ka danna shi kamar haka. Ba uploading yana so ka sa wannan QR code imagine. Kamar yanzu in na koma cikin Trust Wallet ina kamar yadda kuke gani. Wannan suke nufin in yi uploading. To ba shi ne zan yi uploading ba. Kawai zan dai sa su biya ni da crypto. Ba sai na yi uploading wannan hoton ba. Fatan mun fahimta. To kawai sai ka danna wannan bayan ka saka. Ni kun san na yi kuskuren taɓa wannan instead of in danna wannan. To yanzu sai ka danna wannan shine zai yi. Idan ka danna kamar yadda kuke gani. Ɗazu na mistake ne. To in ka danna sai ka ɗan jira. Gashi nan yanzu shikenan yanzu mun riga mun saita hanyar biyan mu da crypto. Gashi nan su nuna mana sai ka danna OK. To yanzu bayan mun riga mun zaɓi crypto kun ga an nuna mana shi muka zaɓa. Kun ga yana edit ka canza kenan ka zaɓi wani hanyar biya. To a yanzu kenan ba mu sani ba ko nan gaba za a hana. To yanzu kuma sai KYC. Za ka yi zuwa ka danna wannan manage KYC. Shi ne a mataki na gaba sai mu danna shi. Kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna manage KYC sai yanzu ka zaɓi da menene za ka yi KYC ɗinka sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna kamar haka sai mu ce za mu yi da identity ID card namu. Shi ne ID card. To kun ga ID card ɗin da suke karɓa ga su nan da yawa. In kana da police ID card, army ID card, medical ID card, voters card, katin zaɓe kuma to miye wannan kuma license ko driver license ne. To da dai sauransu ga driver license nan ga kuma passport. To mu za mu zaɓi wannan. Shi ne national ID card sai mu zaɓa kamar haka. Bayan ka zaɓa sai ka zo ka zaɓi file. Ka zaɓi hoto ka je ka ɗora. Kamar yadda kuke gani sai mu zo mu je cikin memory mu sai mu ɗauko wannan hoto da muke so mu saka. Sai mu dawo wannan. Sai mu ɗauko hoton ID card namu kamar yadda kuke gani sai mu ɗora. Kun ga bayan mun sa hoton mu ya hau lafiya ƙalau alhamdulillah sai mu danna OK.
So bayan ka sa sai ka zo ka yi danna save kamar yadda kuke gani. To kun ga an ce muna proof of mun yi completing ɗin shi, mu danna OK. To sai kuma selfie gashi nan sun ce mu ɗora selfie with ID card. Kun ga abin da suka ce upload selfie with ID card. Sai mutum ya zo ya karanta wannan bayanin da yake gani. Abin da mutum zai fahimta a nan shine ka riƙe wannan ID card naka, ɗauke ka hoto ka sa shi. Wannan ID da ka sa musu tare da hotonka ya fita clearly haka suka bayyana. Kamar yadda kuke gani yanzu sai mu zo mu danna wannan alaman domin mu ɗora shi. Bayan mun danna sai mu yi selecting hoton da ya riga ya riƙe tare da ID card ɗin shi, kun ga gashi. Sai mu danna shi kamar haka. Kun ga mun sa shi ma su nuna mana yayi, sai shi ma mu danna save. Kamar yadda kuke gani shi ma mun riga da mun ɗora, sai mu danna OK. To yanzu kuma sai address. Sannan shi ma wannan abu ne mai sauƙi. Abin da za ka yi tunda sun ce ka saka address ɗin, suna so ka saka musu kamar inda kake, abin da zai ba da shaida na gurin da kake. Sai ka danna ka yi selecting. Bayan ka danna za ka ga sun ce maka gas bill ko kuma electric bill ko kuma water bill ko kuma bank statement. To kun ga bank statement ɗin nan gaskiya ya fi sauƙi. Sai ka danna shi bank statement, sai ka zo ka yi selecting file na bank statement kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka je ka zaɓo bank statement. Ya za ka ɗauko shi kuma sai ka zo nan a memorinka ka jawo ka danna document. Kun ga document sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa document ɗinka sai ka zo ka duba. Kun gani ga na Zenith Bank, sai mu danna tsoho tunda sun ce wanda an na ƙarshe wanda bai fi wata 3 ba, sai mu danna shi kamar haka. Kun ga shi ma mun ɗora bank statement kenan. To bayan mun ɗora shi kun ga shi ma alhamdulillah an ce muna has been submitted. Shi ma ya riga ya hau. Sai mu zo nan shi kuma mu ƙara danna save kamar yadda kuke gani. Sai ka danna save. Bayan mun danna save yanzu gashi alhamdulillah mun yi KYC. Kun ga dukan mun riga mun ɗora musu abin da suka ce. Amma me yana pending. Sai ka jira su. KYC submission and pending. Accepted. It is very busy and can take up to 7 days for a decision. Za su yanke hukunci bayan kwana bakwai kuma still za ka iya zuwa ka yi editing na document ɗinka before admin start KYC process. To Allah Ubangiji ya ba mu nasara, ya sa mu yi nasara akan wannan tafiyar. Wannan shine yadda ake KYC. Yanzu mun zo kan abubuwa na ƙarshe. Sai kuma game da yadda za ka ɗan taɓa earning ɗinka. Shine yanzu kun ga mun riga da mun yi duka wannan matakan. Kuma bidiyo ya yi tsawo. Da so samu guntu ya kamata a yi shi, amma gara mutum ya kalla farko zuwa ƙarshe ya ga dukkan yadda ake cike. Kuma ku yi haƙuri don maybe za a iya samun inda na yi wani abu haka wanda mutane ba su fahimta ba. Ƙila a yi haƙuri a gafarce ni don Allah. Sai kuma yadda mutum zai yi income ɗin shi yana ƙaruwa shine kamar yadda kuke gani yanzu ina cikin 5 billion sales. Zan iya zuwa kawai in danna nan yanzu. Sorry, wannan na saman nake so in nuna muku layin guda 3. In na taɓa shi sai in danna wannan new tab. In ɗan yi browsing. Kamun haka dai zan so a ce na nuna muku menene mai wannan account yake da shi. Balance ɗin shi. To sai in danna balance ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan an danna balance za ku ga 00. Amma still kun san mun yi earning ɗazu na $1 haka. To shi ma za mu koma can domin ku ga wannan abin da mai wannan account ɗin ya samu. Select money maker. Idan mun koma can za ku gani a dashboard nashi cewa yana da $1. Dama an ka gani shi zai baka dama ka wuce step na gaba. Kun ga gashi $1 ga kuma wannan 0.50 da muka samu. To
wannan da muka samu idan zai karu, idan downline din mu yayi wani abu za mu samu, da kuma wannan override din da kuke gani shi ma zai samu. To amma sai ka taba wannan get override din. Cike-ciken ba kaɗan ba ne, suna da yawa. Su kuma wannan step duka suna bayani, duk wanda ka danna za a yi ma bayanin menene a ciki kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan marketing your affiliate ne, duka yana bayyana ma wasu abubuwa ne. Na biyu in ka danna shi ma zai nuna maka shi ma ka yi understanding da za ka samu commission na override ɗinka kamar yadda kuke gani. 3 ma haka. Abin da na so nunawa shine yadda mutum zai ɗan samu income suna ƙaruwa. Shine abin da na zo zan nuna. To mun ga dai yana da dala ɗaya. To idan yanzu misali mu je mu ɗan yi browsing, shine in danna wannan ɗigo da na nuna guda 3, in danna new tab, sai in zo irin kamar YouTube haka, in danna in ɗan yi kallo ko kuma wani abu ko wani browsing haka dai cikin browser. To duk abin da za ka yi da datan ka ya bi iska, to su kuma suna biyan ka saboda kamar kana yi akan manhajar su ne kamar yadda kuke gani. Ina iya zuwa in dai na ɗan fara kallon wani abu haka misali. Student life in the UK is so exciting. I made friends from all over the world before graduating. Kamar yadda kuke gani yanzu. To kamar da irin browsing da za ka yi da sauransu. Wannan yanzu na zo ne da nuna misali na abin da za ka yi income ɗinka na ƙaruwa saboda na jarraba na gani. Yanzu bari in ɗan dawo. In kuma 5 billion sales. To bari in dawo baya kuma. To dama kun ga abin da nake da shi. To akan browsing da mutum yake yi kuma. Kun ga selling data ɗin nan. Dama sai ka danna selling data. To shine dama gurin selling data. Nan ne gurin da za ka kama samun in canji na shigo ka. Yana processing. Sai kun haƙuri bidiyo ya yi tsawo ba haka kowa ya so ba. To abubuwan ne da yawa. Ko yanzu ina ga sai an sake wani bidiyo saboda a ƙara fahimtar da mutane yadda aikin yake. Amma dai wannan shine cike-cike da za a yi complete. In ka yi aikin da kake yi, in ka yi browsing sannan da downline ɗinka. Kun ga duka mun yi cike-cike. Akwai advert da suke bayyana kamar irin wannan da kuke gani yana bayyana a ƙasan nan. Shi ma AdSense ne shi ma. Abu ne na samun kuɗi saboda ka riga ka yi selecting. To su ne duka abubuwan da suke. Sai selling data nan da ake yi. Selling data dama shine abin da muke nunawa cewa in ka zo ka yi browsing, ka yi wani abu da datan ka, mutanen ka sun yi wayanda ka gayyata, shi ma za ka samu ƙaruwan kuɗi. To kun ga yanzu sai sun yi approving nashi. Kusan duk wanda ya yi sai ya ɗan jira sun yi approving na wasu bayanai da ka cika in sha Allah. Za mu ɗan jira ku gani. Akwai abubuwa da ba a ƙarasa ba saboda bidiyo gaskiya ya yi tsawo daidai gwargwado, kuma muna so mu ƙara fahimtar da mutane dukkan abin da ake yi a ciki. To abubuwan da ake yi akwai sell data. Sannan da wasu abubuwa da ba a bayyana ba kamar yanzu za ku ga wasu cike-cike da kuke gani. Step 1 to 4. Sannan kuma data validation, extension use da kuma menene kuma. Abin da kake samu a sati-sati da finding da wallet da sauransu da bonus ɗin nan. To kun ga wanda muka yi na extension ne, use extension. Wanda kana samun kuɗinka da wannan browser da ka je ka saka wannan extension da yake a kai. Wannan shine bayani a kan shi. Sai ku yi haƙuri. Bidiyo sai an ƙara yi gaskiya saboda mutane su fahimci yadda ake aiki, amma shi ba zai yi tsawo ba gaskiya.
Wannan dai cike-ciken da kowa yake buƙatar ya san yadda ake yi shine muka yi insha Allah, farko kuma zuwa ƙarshe da KYC da komai da komai. Fatan alkhairi, 5 billion cells. Bacci ya dame.